Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kwana biyu kun ji mu shiru. Muna ba mu kowa hakuri. Bidiyon mu ne yau insha Allah zai mana bayani akan sabuwar kinemaster nan ta 2021. Sai zai ba ta raba ta lokaci ba mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan dan uwa ce mu kaka dana alamar subscribe sannan ka dana alamar kararrawa. In wannan bidiyon ya burge ka ce mu kaka dana mai alamar like. Sai tsaye mu shiga cikin bidiyon. To kamar yadda kuke gani yan uwa, bara mu shiga kinemaster. Kuna gani ga ta nan guraren, bara mu shige ta domin ga da mi ta zo da mi ta zo. Tun daga nan gurin buɗewa za ku ga cewa wannan kinemaster ta zo da abubuwa masu burgewa sosai da sosai. Kuna gani ga nan design ɗin ta ma nan sun sanja shi, ya yi kyau sosai. Ga wanda suke aiki da kinemaster sun san ba haka yake ba wannan na wancan. Yanzu bara mu shiga new project. Yawa to kamar da kuke gani ga nan guraren zamu je next. Abu na farko da wannan kinemaster ta zo shi shine ta zo da bashin din ta haura ya kai kusan 5.0, a da kuma kun san ba haka yake ba. Ta zo da effect masu kyau, masu yawa sosai da sosai. In ka je store nasu za ka yi download ɗinsu sabbi masu yawan sosai. Sannan abu na gaban ta zo da shi shine ta zo da sound masu daɗi masu kyau sosai da sosai. Wannan za ta yi matuƙar burge ku wannan sabuwar kinemaster. Link ɗin download ɗinta yana ƙasan description. Mun gode da kasancewa da ANATARE TV Plus.